NURA INUWA HAMISU breaker waye ne gwanin ka, waye ne fi burge ka a waƙoƙin shi, kuma wanne ne fiye salon waƙar soyayya. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da ƙara saduwa cikin wannan sabon bidiyo. Kamar yadda muke kawo muku bidiyo da suka shafi manya-manyan mawaƙa shahararru, yau ma mun ƙara kawo muku bidiyon da suka shafi manya-manyan mawaƙan nan HAMISU breaker wato NURA INUWA, manya-manyan mawaƙan da suke tashi a Najeriya a ƙasashen Hausa. Kamar yadda kuka sani, NURA INUWA shahararren mawaƙi ne wanda duniya ta sani kuma ake yayin shi sosai. NURA INUWA ya yi alkawari zai saki sababbin album din shi a wannan shekara ta 2021, duk da dai a baya wajen shekara biyu bai sake su ba, sakamakon dai duba mu san mene matsalar ba, amma dai ya ce zai saki wannan bidiyo ne, wannan waƙoƙin nashi album din nan a watan Afrilu, kuma ga watan Afrilu ya wuce har yanzu bai sake su ba, shi dai ba mu san menene matsalar ba, amma ina nan ina ba masu yan hakuri, duk wanda yake bibiyan ya shafi shi, ina nan ina ba da hakuri sai saki wannan bidiyo waƙoƙi album din shi. Shi kuma HAMISU breaker, shi ma dai HAMISU breaker kun san shahararren mawaƙi ne wanda yayi tashi yayi suna a cikin ƙanƙanan lokaci, kuma Allah ya ɗaga shi, kuma yana dambun masoya, ba ƙananan masoya ba, manya-manyan masoya, tunda dai ba iya ƙasar nan ne yake da masoya ba. Kuma HAMISU breaker ya ba mutane mamaki a wannan shekara da muka shigo, duk da dai gaba ɗaya bai har yanzu bai gama saka album ɗin shi ba, ya fara dai ɗanɗana mutane zuma a baki, ya fara sako ƙananan waƙoƙin shi da zai fita a wannan shekara ta 2021. Shi kuma NURA INUWA yana nan yana ƙara ba da mutane a guri, kamar yadda muka gaya muku a baya, yana nan wai ba wai in sako muku zai ba, ina nan zai sako muku, sai dai ku ƙara haƙuri sosai. To dan uwa, shi kai mana comment a ƙasan wannan bidiyo, waye ne gwanin ka, wanne ya fi burge ka a salon waƙoƙin shi. Dan yau ne barkon shigowar ka wannan ta Arewa Zone Hausa TV, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe da alamar like, mun gode sosai, sai mun ƙara haɗuwa cikin wani sabon bidiyo.